Assalamu alaikum masu kallo da masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gamuga Titi. Shirin Gamuga Titi shiri ne da yake zuwa muku daga channel na NH Bada TV. Tambayar mu a yau shine menene sunan man gyada da Hausa? Sai ku bibiyo mu domin ku ga waye zai ba mu amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Aliyu Abubakar. Malam Aliyu, tambaya muke. Allah sana sai. Me sunan man gyada da Hausa? Man gyada da Hausa? Mai ne wanda ake matsuwa a jikin gyada, shi ne ake gaya mai man gyada. Man gyadan sunan shi ne haka, amma yana da asalin sunan shi da Hausa. Shine muke tambayan ka, me sunan shi da Hausa? Sunan shi da Hausa gaskiya ban san sunan shi da Hausa ba. Ni ne man gyada na sani. Man gyada ka sani? Wala mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me sunan malam? Sunana Musa la Musa. Malam Musa, tambaya miki. Allah sa na sani. Me sunan man gyada da Hausa? Man gyada ka haiku ka kira sunan shi. Man gyada ka haiku ka kira sunan sa. A man gyada. A jikin gyada. A jikin gyada ka cire shi. To wani suna za mu ba turanci ba kace ba. Hakan sunan shi ne gama gari. Akwai sunan shi musamman da ake kiransa. Musamman na Hausawa. Wannan gama gari ne. Ta ni ba Bahaushe bane, ba yare ne gaskiya ba bade ne. Malam Musa mun gode. Yawwa na gode. To an koya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa sunan malamin? Alhaji Muhammadu. Malam Muhammadu, tambaya miki. Abin Allah sana sani. Wa sunan man gyada da Hausa? Man gyada da Hausa? Kuli kuli. Kuli kuli haka sunan. Ka tabbata? Ga Malam Muhammadu mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Sunan malamin Ali. Ya Malam Ali, tambaya miki. To Allah sana zani. Me sunan man gyada da Hausa? Man gyada? Kamar wanda ake sa gyada ba? Shi. To sunan shi ana kiran shi man gyadan kenan. Man gyada wannan suna ne gama gari, akwai sunan shi da Hausa na musamman, shine muke tambaya. Kai wannan ba zan yi ba da wannan Hausa ba gaskiya dan ba ka iya ba? Wala mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Sunana Malam Idris. Malam Idris, tambaya muke. To Allah sa na sani. Me sunan man gyada da Hausa? Man gyada? Za ka iya ce mai man gargajiya kawai. Haka sunan shi? Haka sunan shi. Ka tabbata? Haka sa ka ce mai kawai man gargajiya. To wala mun gode. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Sunana Sale. Malam Sale, tambaya muke. To Allah sa na sani. Me sunan man gyada da Hausa? Sunan man gyada? Sunan man gyada wannan ne mangeges ne. Mangeges? Haka sunan shi yake. Ka tabbata? Haka wannan sunan na shi yake. Malam Sale mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Sunana Isa Abubakar, amma ana kira da Isa Aranka majority. Malam Aranka, tambaya miki. To ina ji Allah sana sani. Me sunan man gyada da Hausa? Sunan man gyada da Hausa man gujiya ake ce, shine man gyada da Hausa. Man gujiya? Man gujiya ba shine man. Ka tabbata haka sunan? Insha Allah haka zaka samu. Malam Aranka mun gode. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Me sunan malamin? Ana magana da Abubakar Abdullahi. Malam Abubakar, tambaya miki. To Allah ya sa na sani. Me sunan man gyada da Hausa? Sunan man gyada dai ana kiran shi maruwa ruwa. Ka tabbata? Na tabbata sunan shi. Maruwa ruwa haka. Insha Allah. Malam Abubakar mun gode. To jama'a, wannan shine karshen shirinmu na wannan sati. Amsar tambayar mu na wannan satin shine maruruwa. Maruruwa shine sunan man gyada da Hausa. Domin ganin shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa, za ku iya bibiyan mu a channel ɗinmu inda za ku danna NH Bada TV, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Ma'assalam. Auren baba ne cikinsa ba gadara, baba so suke na faɗi na rike tabara. Auren baba ne da Aisha aka ɗaura. Kin ji amarya yau mijinki naki ne, masu hassada akan ku damuwarsu ne. Yau gidanku za ku je alkawarin ku ne, burin ku ya cika to daga rabu ne. Dan Allah amarya karki soran shi ya ɓaci, daga kefa ba wata kece yake wana ce. Please you are couple, kun ya aure peaceful, sai ku je gida ku zauna yanzu is beautiful. Da auren ku ya wadata Aisha is desirable. Ababa banis Aisha yanzu taka ce, za ku je gida ku zauna baka ce na ce. Ko hayaniya a samu ba hayaniya, za ku je gidan amarya ku sha jarmiya. Maƙiya suna gudu domin su sha wuya. Taka a sannu sannu amarya, taka a hankula amarya. Baba ka zo ga amarya, taka a sannu sannu amarya, taka a sannu sannu amarya.